To gaskiya magana alhamdulillah muna godiya ga Allah kuma muna roƙon shi Allah dan ya ci gaba da kawo mana mafita da sauki. Halin da ake ciki babu shakka gwamnati na iya kokarinta domin ta ga cewa ta kare dukiya da rayukan mutane a wannan yanki namu. Amma kamar abin da muka sani ne yana faruwa ɗan shi Maiduguri, to sai mu ɗauki namu na Binnin Gwari bai kai wancan ba, amma dai kusan suna da kusan iri ɗaya, domin muna da wani daji ne mai yawan gaske wanda 'yan ta'addan nan ke shiga ciki suna buya. Saboda haka nan kullum da su jami'an tsaro ana kai masa farmaki ne, suna sake wani bangaren su gudu su koma na a taro can su gudu su koma can. Amma babu ko shakka mutanen mu suna cikin wani hali na damuwa kwarai da gaske, amma dai ana kokari kuma a bangaren gwamnati, domin ko kwana biyu da suka gabata wajen artabu da jami'an tsaro da su bata garin nan har sun taba wasu bangaren jami'an tsaro din inda wasu kan rasa rayukansu. To babu shakka mutane suna jin daɗi kwarai da gaske, amma kuma dai har yanzu matsala tana nan, ba an kawai ita bane, amma ana samun sauki daga yadda aka baro baya, ana samun ci gaba. In ka kalli irin hanyar mu da akan bi kowa na jin tsoron maje Birnin Gwari, to alhamdulillah an samu ci gaba daga inda aka baro. Za a ga yanzu kusan akan dade baka ji an ce an tara hanya an yi fashi ba, musamman daga nan Kaduna zuwa Birnin Gwari. A waccan hanya da ke Birnin Gwari zuwa Funtuwa suna yi har yanzu, amma ba kamar da ba. Kamar yadda dai na faɗa a baya, harkar tsaro wani abu ne wanda ke tunda abu ne ya daɗe ya taru da yawa, sai a hankali ake sa da insha Allah ta'ala a samu mafita. Amma dai da wannan muke ƙara kira ga gwamnati, muna ƙara neman ɗauki. Har yanzu mun gode mun yaba bisa ƙoƙarin da ake yi, amma muna roƙon ƙarin ƙarfi da kuma abubuwan da za a iya taimaka mana da shi don taimaka ma waɗanda suke aiki a wurin yanzu, a ƙara musu kayan aiki da kuma yawan mutane domin ganin an maganin wannan ɓata gari da suka addabe mu. Labaran da muke samu dazukan nan gaskiya ba su da kyau. Labari na zuwa mana cewa har da wasu mutane da ake kallon kamar nau'i na 'yan Boko Haram ne suke kila baro bangarorin da suke suna dawa suna tarewa a dajin nan, kuma suna da makamai wanda ake ganin suna kama da na jami'an tsaro din nan. Don haka nan babu ku shakka muna roƙon gwamnatin tarayya da ita gwamnatin jiha da a ƙara matsa ƙaimi da yin duk abin da ya kamata a yi mai yiwuwa don ƙara kare al'ummarmu da rayukansu da dukiyoyinsu, da ma wanda suke bi su ratsa ta ɓangaren yankin Binnin Gwari suna wucewa, domin Binnin Gwari wata cibiya ce ta haɗa ɓangaren arewa da kudu. Duk wanda zai zo kudu ta wannan ɓangaren to dole sai ya ratsa Binnin Gwari, sai mutum ya wuce tun daga Lagos. Amma dai daga Binnin Gwari zuwa Funto ko Binnin Gwari zuwa Kaduna ne inda hankalin shi ke tashi matuƙa. To ina da yaƙini in aka yi maganin wannan matsala ta tsaro a wannan yanki namu, to babu shakka ba 'yan jihar Kaduna kawai ba, duk Najeriya kowa zai amfana kuma zai farin ciki kuma zai ba mu gwamnati kwarai da gaske. Kamar yadda ke faɗi a yanzu ɗuma mana yabawa,